Mikiya Electrical Company, aiki tun daga tushe. Aikin da ba gada-gada ba gargada, aiki tun daga tushiyar tsayin katanga ba tare da je ka dawo ba. Aiki cikin salo tare da ƙwarewa, haɗi da ƙwararrun masu aiki. Tare da kayan aiki na zamani, Mikiya Electrical Company mu ne na ɗaya. Samar da ingantaccen wayarin na wutar lantarki a cikin gidajenku ko kamfanoninku, haɗi da samar da ingantacciyar wuta a cikin shagunan kasuwancinku, cikin ƙwarewa da samun salamar ababen kasuwancinku cikin haske mai ƙayatar da kwastomomi, haɗi da nagartar aiki da sauran guraren da kuke buƙatar hasken wutar lantarki, ko kuma ingantacciyar sola mai haɗe da garanti har na tsawon lokaci. Mikiya Electrical Company, aiki tun daga tushe. Ya samar muku da sauƙin farashin aiki mai rahusa domin inganta zamantakewa mai ɗorewa ga kwastomominmu. Electrical Company, aiki tun daga tushe. Mikiya Electrical Company ya samar muku da sauƙin farashi mai rahusa domin inganta zamantakewa mai ɗorewa da abokanan zaman, wanda za ku iya samu ma ofis ɗinmu da ke nan 7 Second Floor Central Plaza kusa da BUK All Side a unguwar Kabuga a cikin garin jihar Kano. Kana kuma za ku iya neman mu a nambobin wayoyinmu kamar haka: 08064320656. Mikiya Electrical Company lamba ɗaya ne, ba shi da na biyu a faɗin Najeriya. A kodayaushe muna maraba da kwastomomin mu.